A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Salamu alaikum. Alaikum salam, ku shigo. Na kwana mana? Lafiya ga An tashi lafiya? Lafiya alhamdulillah. Ya aiki? Lafiya ya yau? Lafiya alhamdulillah. Kai barkan ku da zuwa. Insha Allah. Yawwa wannan ne sirikin naka. To me sunan surkin nawa? A sunansa Manu. To Manu ne? To ya ke malam Manu. Ya bangaren ibada kuma? A ibada alhamdulillah. Gaskiya ko sallau albarka. To da wani irin mutane yake mu'amala? Akwai Tanti Morris. Akwai kaca-kaca, takalmin duma abokin babu. Akwai Santana. Akwai Lautau. Akwai Iki baban gandu. Su ne abokan. Ya halayensa suke? Ai malam halayensa ai ba wasu boyayyu bane. Kai ma ka sani ai. Dan tare aka tashi. To amma ya kamata in ji daga bakin ku zai fi. Malam yan wiwi ne kawai yake sha. A rana bai fiye dan sha rol ɗaya ba. Sai kuma yan kaji da yake dan sata haka kaman wata rana da saci dan kaza ko agwagwa ko zabi haka. Taran hada da raguna ma yana dan hadawa. Malam sai dan wani dan ciwon haukan da yake da shi. Kuma ba wani ciwon kirki bane. A sati bai fiye tashi so biyu ba ne. Wani lokaci ciwon yakan tashi 11 dare, wani lokaci 12, wani lokaci karfe 11 da rabi. Shima kuma an ciwon haukan ya tashi ba wasu mutanen kirki yake kashe ba, bai fiye kashe mutum biyu ba ne kawai. Wallahi shi ma ba wani damuwa ba ne, za a iya kawo kayan aure. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Kasuwa zani an kawo min su turaruka da mayuka da sabulai, mutanen anguwan nan sai kwamfanin suke yi, wasu ma har zagi na suke yi. Kati sa'a ma ba su kashe ka ba, maza ka wuce shagon Alhaji Abdalla ya kawo muku kayan kwalliya da mai da turare da sabulai kamar su Bulutatan, Hawkers, Martas, Implement, Arabian Oud, Bushira, Jamila, Abul Oud, Alwal Oud, Tradition Oud, Bilisian Stock, Bishimi. Za ku samu Alhaji Abdalla a kasuwan Jimeta Motor Market a Block M mai lamba 001 ko kuma a Block E mai lamba 51 ko ka je Block D mai lamba 100 ko kuma ku je Block C mai lamba 276 ko Block C mai lamba 160 nima daga nan Chennai. Mai sayan ɗaiɗai ko sari ka garzaya shagon Alhaji Abdalla. Za ka same mu a babbar kasuwar Jimeta Modern Market a Block M number 001 ko kuma Block E number 51 ko ka je Block D number 100 ko ka ƙarasa Block C number 276 ko Block C number 160. Da kai da ke kada ku sake a barku a baya. Alhaji Abdalla ɗaya ne tamkar da dubu, sai kun ƙaraso. Ni ma daga nan can na yi. Mun Danna gode. subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode.